Sannun ku da zuwa. Ina wani? Lafiya kala wannan. Kina di? Kin sa farin gele ya sa faran malumalin. Haka yake. Amma matsalar da aka samu ke dinin ya dan tsigigi. To ai haka yafi. To shikenan yanzu ba wannan ba zan je in dauko muku dan abin taba. A'a ki bar shi dan wallahi a koshe muke dan sai da muka yi na kuma muka zo na. Ba a bai da hannun kyauta baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hannun da ya bayar ya ba hannun da yake karba. Wannan haka yake amma fa gaskiya ka burge ni sosai. Bari an je in dauko maka. Ke ba na kula ku akan abinci. Wallahi ni baki ina kan ina cin abinci ba. Abokina kuma ba kai daidai dan wallahi bukata abincin nan nake nema. Wace nake? Lugata ta lajewa di ta ji ta da wani ya. Kalla me za ka yi da leda? Juya abincin zan a ciki mana. Aya za ka juya min abinci a leda in za ka ci abinci ka ci in ba za ka ci ba za ka juya a leda ba. Juya abincin zan a cikin leda. Salon gidan wani bakon yanzu ne kice mu ci abincin tare. To kai ba a bayarwa aka baka. Abokina kuma ba kai daidai wallahi jiya mana shi a leda dan bukata nake nema amma ka yana shi. To kin ji ma sauran ki bai fula ko bai ya ce shi ma yana ciki. A ka ce ni da tsiya na haɗu. Ke ce ba tsiya ciya. Kun ga ni fa ba za ku yi abin kunyan na a gaba na ba. Ya za ka rago ni gidan sirkai na ka dinga wawa abinci. Ban kawo da sai mai wallahi yana ci wannan. Kai. Na rantsa Allah ne ya ci asirin Muhammad ya ci wannan. Na kire na mutane hankali ni aiki ki ma zan kwana wallahi. A aiko baka isa ba fito. Kai ka bari da yaki. Baby na ji daɗin zuwanka. Ni zan faɗa miki daɗin zuwanki saboda daren da na zo gidanku sai na ci abinci. To kai baby kai da an yi magana sai ka dinga mana magana abinci. Ke look at my face. Ke ba na fakiri da abinci ba ni baki ina kashi ina cin abinci wallahi. Wallahi ko gidan mutuwa na je ka bani abinci a tsana nake. Yau baby ba wannan ba. Dama ki zami nan da sati ɗaya. Tun da yake gaita ne zo gidan ku ci abinci. Yauwa dama kuɗin anko za ka bani naira miliyan 20. Baby. Mutumina idan ka san cewa zaka iya bata wannan kuɗin kamar da iya sai mu baka nan ba waita. Ni dai na san wallahi ni ba zan iya ba. Yanzu ma ci gaba zan da gudu ka ta biyo ni. Haba hajiya ni da ke aiwata karba da karban kaza. Malam lafiya amma dai baka da hankali ko? Oh ni ne mahaukaci na da ni mahaukaci ne amma kaunaki. In ban da tsabar rashin hankali da rashin tunani kawai mutum yana tafi hanya ka biyo shi? Na ga kin burge ni wata siririya da ke baka doguwa kin dan dire kin dan baje shi yasa nace ya kamata zo ce ina son ki. Kakki da ke ni wallahi kina duka na sai na sa sojoji su miki ba taliya maulidi wallahi da ke ni ko gwar gidanki kashi a bakin titi dan wallahi yanda nake kaunar sojoji nake wa sojoji fatan alkhairi ko wallahi sojoji ina je na ga musu ko suka kama ki suka miki ba taliya maulidi ko ba za ki gane fuskar su ba. Allah ya isa kuma wallahi na ga babanku in na hakura mai tatsi ne dawo wallahi na dai na ga babanku wallahi. Malam zaka iya soyayya da ni? Zan iya soyayya da ke da nake kashe min kuɗi mana. To da kai sindiki da kai zaka ce wai in kashe maka kuɗi ko kunya baka ji ba. Ke baki da kuke ki mun magana ki ce zan iya soyayya da ke ba sai ni zan ji kunya cewa ki kashe min kuɗi. Ai yanzu a soyayya ba ni ya fi daɗi a soyayya. Billahi lazi wa ramani idan kana da budurwa inda ba ta kashe ma kuɗi ba Allah da ta gwara kwandon shara. Ai inda zaka soyayya da ƴa mace in ka kashe mata 500 ta kashe ma 10,000 shine soyayya. Saboda me wata rana fa na aure ki kina gidana kin zama uwar ƴaƴana cin kini ne shan kini ne tufafin kini ne komai na kini ne ana kai ki asibiti kafin a sanar da iyayenki sai an kira na waya ko ba na gida haka zan ebo kafafuwa na yanda kika san wani tsohon ɓaure in zo in bada kuɗin maganin haka ma zan yi soyayya da ke a ce na yi soyayya da sa'ab bawata. Ko ta za mu gane mazan da za su so mu da aure ne wai. Kaga baka ji ba kana so ne